Assalamu alaikum. Yanzu farashin man fetur da ake baiwa ‘yan kasuwa a kan sarari ya ƙaru zuwa naira 180. Farashin man fetur da ake baiwa ‘yan kasuwa a kan sarari ya ƙaru daga 151 a kan kowace lita zuwa naira 180. Hakan ya faru ne dalilin tashin farashin man a kasuwannin duniya, kuma hakan na alamta cewa farashin man da ake baiwa jama’a suke amfani da shi zai iya ƙara farashi. Farashin gangar ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya tashi daga $58 zuwa $63 a jiya. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa farashin na iya tashi zuwa naira 190 daga naira 162 akan kowace lita. To Allah ya hore mana abin siya, Allah kuma ya samu dace. A danna mana subscribe.